Yawa to masha Allahu, da fatan kowa na tare da mu. Ya insha Allah, insha Allah. To masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha mu ta SNN Hausa, kamar yadda sanarwa tuni ta gabata cewa za mu karbi wakilai daga manyan jam'iyyun siyasa a faɗin Najeriya da ma nan jihar Kano. Kuma dama kamar yadda muka wallafa a shafinmu na Facebook, za mu tattauna ne akan manufofin 'yan takarar gwamna na nan jihar Kano, wanda daga ɓangaren jam'iyyar ADP akwai Sufyan Yusuf Gwarzo, wanda ya fito ne daga ɓangaren jam'iyyar ADP wadda take ɗan takara Malam Sha'aban Sharaɗa. Sannan daga ɓangaren jam'iyyar NNPP akwai Hafsat Adhama wadda ta fito daga jam'iyyar NNPP kenan, kuma daga wakiliya daga wajen Abba wato Kabir Yusuf kenan, Abba gida gida. Sannan akwai Usman Adamu wanda wakili ne daga jam'iyyar PRP da take da ɗan takara wato Salu Tanko ya kasai. Akwai wakilin jam'iyyar da Allah ya mana afuwa. Akwai wakilin jam'iyyar PDP kenan, Comrade Sule Sani Sule, yanzu yana tare da mu, wanda kuma muna jiran wakilin jam'iyyar APC ne shigo, amma dai zamu fara abin kai tsaye. Idan na fara da wakilin jam'iyyar ADP Sufyan Yusuf Gwarzo. Sufyan Yusuf Gwarzo, dan takararka Sha'aban Sharaɗa, ya gudanar da taron manema labarai game da al'amuran da suka shafi manufofinsa na siyasa, wanda idan ya samu nasara a matsayin gwamnan jihar Kano zai tabbatar da cewa yayi wannan abubuwan. Sufyan Gwarzo, wani irin ƙwarin gwiwa gare ku kan cewa dukkan waɗancan alƙawura da kuka ɗauka za ku kyautata wa mutane? Jama'a assalamu alaikum. To a gaskiya wannan taro da kai magana akai an yi shi, kuma an yi wannan jawabi, kuma wannan alƙawarka an ɗauke su. Kuma wannan alƙawari da shi wannan ɗan takara na mai ɗauka bi iznillahi ta'ala da ikon Allah da girman Allah muna fata za a cika su. Saboda abin to daga cikin manufofin misali menene manufofin nashi? To daga cikin manufofin shi akwai maganar tsaro, wanda kowa ya san wannan bawan Allah wanda aka sani da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wasu ka san shi cewa a ɗan ƙaramin sauro, wanda suna ne da Baba Gandu ke saka mai wannan suna. To wannan da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kowa ya san shine chairman House Committee on National Security National Committee on Security and Intelligence, wanda da wasu za a ce kwamitin tsaro da bayanan sirri na ƙasa kenan ko? To kasancewa mutum ne gogagge a ɓangaren tsaro. Tunda bayan kwamiti da yake rikewa a majalisar Najeriya shine President General na Pan African Network of Parliamentarians for Defense and Security. Duk wani dan majalisa da yake kasashe 54 a Afirka, in dai kana wakiltar tsaro, defense and security a parliamentarian a kasauka, to kana banda wannan bawan Allah. Kasashe 54 nan da na gaya maka duk inda ya je jiniya ake mishi. Idan da ba shi da gogewa mai ba zai kai wannan matsayi ba. Na ɗaya kenan. Yayi kujera dama mintuna 2 na baka, saura sakan 30. Kafin da je ga na gaba. Ya yi kujera ta shekara ɗaya a wannan President African Network of Parliamentarians, sannan da shekara ta zaɓe suka ce za a sake zaɓe. Wannan bawan Allah suka ce ba sai an yi zaɓe ba, shine wanda zai juya, wanda zai koma wannan unopposed, shi zai koma ya shiga da wakiltar su. Ya gaya musu shi daga majalisa sai gidan gwamnati insha Allah. To amma me saboda gogewar shi a bangaren tsaro ba iya Najeriya ba, Afirka gabaki ɗaya sun sake ɗora shi a wannan bangaren tsaro kenan. Kuma a Kano insha Allah da ikon Allah girma Allah inda ya zama gwamna za a kirkiri abubuwa kamar mai Ministry of Interior Internal Security. Tunda kowa ya shaida gogagge ne a wannan bangaren. Abu na biyu shine bangaren ilimi. To ina jin lokacinka ya cika, bari mu tsallaka ga zuwa Hafsat Adhama. Zan dawo gare ka. Malama Hafsat Adhama ke ce wakiliyar jam'iyyar NNPP, kuma kamar yadda muka gani ga kin adan jan kaya wanda ana gani an ga kwankwasiya. Shi dan takararku Abba Kabir Yusuf, shin wanne irin manufofi ya gabatar wa al'ummar jihar Kano, kuma wanne ƙwarin gwiwa gare ki cewa idan ya samu nasara a matsayin gwamnan jihar Kano zai kyautata wa mutane kuma zai tabbatar da yawancin alƙawarin da ya ɗauka? Bismillahirrahmanirrahim. Ina fata ko ana ji na. Na'am. Insha Allah. To, na farko dai kamar yadda muka sani, an yi campaign, an faɗa, an kuma an nana. Abu na farko
da jam'iyyar NNPP za ta ba matuƙar muhimmanci shine ilimi. Kowa ya san ƙoƙarin da gwamnatin Kwankwasiya ta yi a baya wajen tabbatar da ingantaccen ilimi, tabbatar da cewa kowane ɗan jihar Kano ya yi ilimi, walau ɗan talaka, walau ɗan walau ma waɗanda kwata-kwata ba su da galihu. Ya sani, don haka gwamnatin NNPP ɗaya daga cikin abubuwan da suke da matuƙar mahimmanci da za ta ba wa mahimmanci shine ilimi. Kuma abin da nake so kullum in yi citing reference da shi shine Abba a lokacin gwamnatin Jagora na baya shine kwamishina ɗinmu for works. Duk wani aiki da aka yi a gwamnatin iya na baya tare da Abba aka yi. Abu mafi mahimmanci ma shine jigon aikin. Kuma maganar ilimin nan da ni ya kara hakuri kuma wanda ban gane wa yake yi ba. Alamu akwai na'am. Mu wanda san abin da kowa ya sani dan yanzu ni kullum ina bada misali da kaina, ni testimony ce, zahiri ce, shaida ce ba labari na ba. Tunda ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka aka kai karatu, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu a makarantar Atiku, makaranta da tafi kowace tsada a faɗin West Africa gaba ɗaya ba ma iya Najeriya ba. To, Haji Hafsat Adahama, zan dakatar da ke in je ga wakilin jam'iyyar PRP, zan dawo gare ki an jima kaɗan. Malam Usman Adamu daga jam'iyyar PRP, kana tare da mu? Ina tare da ku. To, a Malam Usman, gashi kamar yadda kowanne bayyana manufofin ɗan takararsa, kai a jam'iyyar PRP wanda ke da ɗan takara Malam Salihu Tanko ya kasai. Shin wani irin ƙudurori kuka gabatar wa al'ummar jihar Kano, kuma wani ƙwarin gwiwa gare ku idan kun samu nasara za ku tabbatar da cewa ƙudurorin nan naku kun cika su ga al'umma? To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Sunana Usman Adamu wanda aka fi sani dan almajiri. Allah da fatan kowa yana jina. Muna jin. Muna jin ka. Da fatan kowa yana cikin koshin lafiya masha Allah. Kira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawa mu a tsarin jam'iyyar PRP ne dan makulli jam'iyyar PRP jam'iyyar nasara jam'iyyar Malam Aminu Kano Jumbar Gada. Muna da manifesto, muna da blueprint wanda ɗan takarar mai rubuta wanda rubuta Salihu Tanko aka sai. Yanzu ina kira ga duk wanda yake sauraron mu da yake kallon mu ya shiga dawisu.com domin ya sauke wannan abin idan bai da shi a wayansa, kuma yana da shi ya natsi ya karanta shi a natse ya gane me gwamnati kuma me aka dusa. Ina tunanin dan takarar mu na gwamna wanda rubuta Salihu Tanko aka sai yana daga cikin 'yan takara da na sani na farko wanda ya rubuta blueprint da tsarin mulkin da zai yi Allah ba shi dama a jam'iyyar. Tsarin da muke da shi muna da abubuwa da muke da su damu fitar da su na farko masu mahimmanci guda 7. Na farko akwai tsaro, na biyu akwai harkar ilimi, na uku akwai tattalin arziki, na 4 akwai taimakon matasa da ayyuka da asibiti. Duka wa'annan suna da cikin tsare-tsaren ɗawishin Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya samu damar zama gwamnan jihar Kano. Ɗawishin Kano na farko matashi, duk da akwai wanda suke kira da matasa ne, amma mu a idan ba matasa ba ne, masu ƙuruciya ne. Ɗawishin Kano matashi ne tun da shi ɗake da shekara 47, kaga shi ne matashin da ya isa ya yi gogayya da dukkanin wani matashi. Ba za ka ce masa yaro ba, ba za kuma ka ce masa dattijo ba. Kaga shi ne ɗan tsaka-tsakiya, shi ne tsakan shekarun gane ƙuruciya. Wanda na kusa da son kaga sai za ku yarda da ni idan na ce muku yana da mai da hankali akan kula da tsaro. Sakamakon abin da ya raba shi da aikin da yake yi a gwamnati matsala ce ta al'umma ta talakawa akan tsaro, ya haƙura da wani aiki. Talakawa suna cikin halin haɓula'i, talakawa ana kashe su. Yana cikin gwamnati. Malam Usman Adamu na jam'iyyar PRP zan ɗan dakatar da kai a nan gurin saboda dama mintuna 2 na baka kuma haka ɗan tsallake ma. Idan na koma ga Sufyan Yusuf Gwarzo na jam'iyyar ADP,
Sufyan, ka ji kalaman da ita Hafsa da Adahama ta jam'iyyar NPP ta yi cewa dan takarar ta Abba Kabir Yusuf in ya samu nasara to dukkan wancan abu da tsohon jagoran su ma na tsohon gwamnan jihar Kano kenan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai bangaren ilimi shi za su mai da hankali domin ganin cewa Kano ta ci gaba. Shin kana ganin cewa a halin yanzu jihar Kano bangaren ilimin ya fi kamata a haɓaka ko dai kalaman nata akwai gyara? Akwai gyara sosai mako, akwai gyara. Akwai buƙatar a bunƙasa bangaren ilimi, bangaren tsaro, bangaren kasuwanci. Idan aka zo bangaren ilimi, Sha'aban Sharaɗa wannan bawan Allah tun yana PA na shugaban ƙasa. Tun yana PA ya ɗauki yara sun kai adadin 100. Kai ɗan jarida ne. A tare da ni ana gona akwai ɗan jarida. In ƙarya nake za a ce ba haka bane. Ya ɗauki ɗalibai sun kai 100 kai Sudan. Akwai wanda yanzu ba su dawo sun ci gaba a can. Tun haka to abin da shi yayi da kansa. Su wayannan suna magana, abin yana magana zai ɗora daga inda Kwankwaso ya tsaya. To mu kuma me mu muke yi? Za a ɗora daga inda muka tsaya. Ba ma da inda tunda abu ne ko da yaushe ana yi. Tunda yanzu in ka ɗauki bangaren empowerment din da Sha'aban Sharaɗa ya yi over 20,000 beneficiaries ba taɓa yin irin shi a Kano. Magana ta Allah. Kuma ba ma tani. To kin ji Hafsat, kin ji kalaman shi Sufyan. Idan ka ɗauki magana ilimi a yanzu muna ƙoƙari da ikon Allah da girman Allah kowace ƙaramar hukuma za a ɗauki mutum 5. In ka buga mutum 5 so ƙaramar hukuma na muke da su a Kano 44 ko? To ina ga muna da zai kasance ɗalibai 220. To insha Allah da ikon Allah da girman Allah wannan ƙudiri za a cika shi. Bangaren ilimi kenan. Idan ka tafi bangaren lafiya, a bangaren lafiya mun yi alƙawarin cewa insha Allah in muka samu dama wannan bawan Allah Sha'aban Ibrahim Shade ya zama gwamnan Kano a 2023. Ka san jam'iyyar tun daga farko an ce mai littafi. To littafin nan insha Allah alkhairi ne insha Allah. So a wannan bangaren ilimin lafiya ana magana za a gina asibitoci. Ina tunanin a kowace mazaɓa aka ce za a gina asibitoci kamar 474. Ina tunanin adadin mazaɓin da muke da su kenan a Kano idan ban manta ba. So insha Allah idan aka samu dama za a yi wannan. To kaga ba ma magana da ƙauye ba mutum sai ya tafi General Hospital ba. Ga asibiti nan a mazaɓarka daga nan idan abin ya fi ƙarfin nan sai a tura ka na ƙaramar hukuma. Da ƙaramar hukuma in ya fi ƙarfin nan sai a tura ka ga asibitin bi ma'ana jiha kenan. To insha Allah a bangaren lafiya za mu iya kokarin da za mu yi idan Allah ya ba wannan bawan Allah dama ya zama gwamnan Kano a 2023. Idan ka da magana kasuwanci kuma ya faɗa kuma yana ƙara faɗa. Ya faɗa magana kasuwanci yana ƙara faɗa. Za a kawo bi ma'ana foreign investors in ji Bature. Za mu ce masu zuba hannun jari da ƙasashen waje. Ya ce a taron da aka da BBC ya ce ya fi kowa international exposure ana mai dariya ana cewa wane ne. Idan ka ɗauka magana gaskiya faɗa a cikinsu. Bayan shi da shi dan gidan shugaban kasa da kuma sauran local champions din duka idan ka dauko ya fi international exposure wannan magana ce ta gaskiya sun ma sun sani ba wai abu ne da shi wannan Yusuf Gwarzo Malam Usman Adamu kaji abin da Safiya nake faɗe to kai bangaren ilimin kai ma naka da Hafsa tace akwai gyara ne ko ka dai akwai wani fanni da zaka mai da hankali bayan ilimin? Malam Usman kana tare da mu? Na'am, kana tare da ni? Yawa, ina tare da kai. Nace ka je abinda shi Sufyan Yusuf Gwarzo ya faɗa game da dan takararsa na cewa abinda Hafsa ta faɗa daga jam'iyyar NPP ko kaɗan ya bambanta da nashi. To kai ya ra'ayinka yake game da wancan al'amari wajen dan takararka? To, na ji abin da ya faɗa a da hawa duk da na ji ƙasa-ƙasa ne, amma abin da ya faɗa wannan tunani ne irin na kowa kuma ka san kowa da ko irin tunanin da yake yi. Tsari na foreign industry Kano yaya ake kasuwanci a yanzu haka? Kasuwancin da ake a yanzu haka kayan da ake kawo Kano, kasuwancin da ake a Kano a cikin kaso 100, kaso 80 abin da ake na kasuwanci na Kano kawo shi ake daga wasu jihohin. Wasu ni dan kasuwa ne. Wasu kayan da ake kawo ana kawo su daga Lagos, wasu ana kawo su daga China, wasu ana kawo su daga another country. Idan ka duba mu da muke cibiyar kasuwanci center of commerce sai ya zama a ce an ji an yabo foreign people wanda za su dinga zuwa suna kasuwanci daga Kano suna mayar da 'yan Kano dillalai da 'yan kamashu. Mu abin da muke kalubalanta kina aka harkar kasuwanci. Kiran kira wasu daga kasar waje su zo su hannun jari ko su zo ku yi kasuwanci da su mu abu ne wanda daman can mun kware a kai. Ina ƙara maimaitawa ka shiga dawisu.com ka
ka sauke manifesto din Dawisu yana ciki, ya riga da ya gama tsara yanda za a yi wa kasuwancin jihar Kano domin ya tafi yanda ake so. Idan za ka yi harkar kasuwanci, idan buka mu'amalanci 'yan kasuwa ka same su ka ji yaya tsarin kasuwanci yake, wato ba ka fahimci mai kasuwanci ba. Idan kuma ka bibi 'yan kasuwa ka ji a kasuwanci yake, to za ka san mai kasuwanci. To muna godiya Malam Usman Adamu. Komar Sule Salisu ne tare da mu daga jam'iyyar PDP. Na'am. Malam Amar. Yawwa to ka da ake tattauna batutuwa. Ita Hajiya Hafsat daga jam'iyyar NPP ta ce yanayin yadda Madugu da ya yi mulki a shekarun baya idan suka zo mulki abin da za su kuma kenan wajen kyauta samun ilimi da sauran batutuwa da dama. A kara da gyara ga kalaman na Hafsat daga jam'iyyar NPP? To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abun magana ka. A yanzu ana ji na? To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To kamar yanda kace yar uwa Hafsa ta ce akan abubuwan da shi Madugun Kwankwasiya wato kuma jagoran jam'iyyar su kuma dan takarar shugaban kasa ya akai za su dora. Haka ne? To, ni tambayar da nake a nan shine akan abin da ya za su ɗora kamar me kenan, kamar me da me, saboda ina tunanin a tarihin Kano akwai abubuwa da dama da aka yi. Idan ana magana kamar misali harkar ilimi, na san cewa a lokacin baya, lokacin jagoran yana gwamna a jihar Kano, mata dai ba sa biyan kuɗin makaranta. Shi injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso shi ya zo ya sa musu biyan kuɗin makaranta, har wasu suka gaza. A lokacin kwamishinan yake cewa wacce ba za ta iya ba ta yi aure. A lokacin neko da WAEC in ban manta ba guda biyu ake biya, ko ka ci English ko baka ci Maths ba, shi ya zo ya mai da ita guda ɗaya kuma sai ka ci English ka ci Maths. A lokacin aje a bibiyi tarihi duka kwalejojin ilimi da suke jihar Kano kuɗin da suke biya bai gaza 6,000 ba zuwa 6,500 zuwa 8,000. Amma yana zama gwamna ya mai da shi 15,000. So wannan fannin ake magana, ko kuma misali 'yan fansho waɗanda muka tara naira biliyan 9 aka zo aka kwashe kuɗin aka je aka gina wasu gidaje wanda akan tsarin doka kuskure ne wannan, ko kuma a'a 'yan local government da ba a bawa haƙƙinsu. So ni abin tambaya shine ban san menene abin alfahari ba ko abin cewa za a ɗora a kai. Kuma waɗannan maganganun da na yi ba allegation ba ne, faɗa na yi. So ina so 'yar uwa ta gaya min cewa da gaske wannan maganganun da na faɗa an yi ko ba a yi ba. So a kansu za su ɗora? A kansu za a ɗora ko kuma me? To Hafsa kina ji? Kina tare da mu? Ba ma jin ki, sai kin matso kusa da abin magana ki. Hafsa. Kuna jin Sule daga jam'iyyar PDP kuna jin Hafsa? Gaskiya ba ma jin ta. Hafsa da akwai 'yan matsala gaskiya da alamu. Ba ma jin ki har yanzu. Gaba ɗaya ruwa. Ko ki sauka sai ki sake dawowa. To bari mu je ga shi Usman Adamu PRP. Malam Usman. Malam Usman kana tare da mu? Malam Usman ya yi muting mic ɗinsa. Sai ka ɗan gyara mic ɗin, ka yi muting ɗinsa sai ka gyara. Ba dai majin ta hanyar. Har yanzu muna jin ka yanzu. Muna jin ka yanzu. Yawwa, bismillah, masha Allah. Yawwa, to kaji yadda Kwamar Sule Salisu daga jam'iyyar PDP ya bayyana cewa su fa idan mulkin suka zo daga ƙarƙashin jagorancin Muhammad Abacha, za su bambanta da irin manufofinku da kuka zo kuka tsara daga jam'iyyar PRP. Kana ganin cewa manufofinsu su ya kamata abu ɗin koko dai akwai yara? To ai ba musamman menene manufofinsu ba su da suke tare da Muhammad Abacha. Kuma yanzu idan ana maganar jihar Kano, ana maganar jam'iyya, ai wanda suke kotu suke rikici. To ina tunanin kamar ni zan ware su gefe na bar wanda suke presently suke takara ba wanda suke kotu ba. Gwamnatin APC ba wuta, kun ga an daina gani na ko? Muna jin ka. Yawwa, gwamnatin APC ba wuta. Magana ta Allah, yanzu gashi muna abin arziki kuma ni an daina gani na.
to sai ka fito har ko kun da kendir. Gwamnatin ABC ba wuta alaji shine magana kawai ba tattalin arziki ba wuta ba ruwa. Da muna jin Usman Adamu yana magana. Wace ne jam'iyyar APC bai shigo ba? Usman Adamu yana magana. Muna da Usman. Jam'iyyar PDP. Ai ba za mu yi magana ta ba a yanzu haka tunda shi yanzu maganar da yake a kan Rabi Musa Kwankwaso. Tsarin jam'iyyar PDP da salar jam'iyyar PDP shi ya biye wannan mulkin wanda ya hana 'ya'ya mata su je makaranta kyauta. Assalamu alaikum. Ana ji na? Muna jin ki yanzu. Zan iya magana, na ji wani yana magana. Magana idan za ki mayar ni ga shi Sule Sani Sule. Idan na dawo gare ki, bibbi Malam Usman muna zuwa gare ka. Shin wani irin martani za ki mayar masa game da wannan zargi da cewa an zo an gina gidaje waɗanda ba su da amfani kuma an zo 'yan kuɗin 'yan fansho an daka musu wawa duka ƙarƙashin mulkin jagora na kudin Kwankwasiya Rabi Musa Kwankwaso. Yawwa. Ai to ba ma ainihin wannan maganar kaɗai yayi ba, yayi maganganu akan ilimi, ya ce an ƙara kuɗin jarabawoyi, ya ce ba a zuwa makarantu kyauta, ya ce an ƙara kuɗin jarabawoyi, abubuwan da ya kaɗan daga cikin abubuwan da na ji kenan. Na ji ma har an yi mentioning cewa wai ana hana mata zuwa makaranta. Wannan magana ba haka take ba. Idan kuma kuna ta yanzu na ɗaya kenan, kowa ya sani ba a taɓa wani zamani a cikin jihar Kano da aka samu ingantaccen ilimi kuma kyauta ba irin lokacin jagora Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan zancen haka ike ba na shakku saboda abin da na faɗa muku tun a farkon wannan maganar an kwamar Sula baka na. Abin da fara faɗa shine ni living testimony ce, ni misali ba wai labari na ji, abin ya faru a kaina wana. Mun yi ilimi kyauta, mun je makarantu. Bayan waɗanda suke gida 'yan uwana akwai da yawa waɗanda ba su je wasu gurare sun yi karatu ba, a cikin Kano sun yi karatu kyauta, sannan kuma mu an kai mu wani gurare mun yi karatu kuma kyauta duka under scholarship. To maganar ka ce wai an yi karatu ba kyauta ba haka take ba. Ba haka take ba. Kai ka sani Comrade Sule, wannan magana gaskiya kirkirarriyar magana ce da ba ta da wani proof. Dan naji kana maganar reference, baka da reference akan wannan magana, dan ba ma bukatar reference din dan mun san babu shi. Haka zancen yake. Dan haka ban yadda da wani ADP ana tare da mu. Duka muna tare da ku. Malam Amar da ka bari na yi answering question din. Da ka bari na yi answering in brief. Salamu alaikum. Ina tare da to mu Allah ya sa muka samu dama. To irin wannan tsari da Rabi Musa Kwankwaso yayi na shekara 2 yana azabtar da mutane, yana hana scholarship, ya kwashe kuɗin 'yan fansho, ya azabtar da mutanen jihar Kano. Mu ba irin wannan salo da wannan tsari muka zo da shi a jam'iyyar PRP ba. Mu tsarin da muka zo da shi tsari ne na jin kai. Mu abinda muke bukata da a koyar da ɗalibi ilimi tun daga secondary school da iswan. Gidajen da aka gina da kuɗin 'yan fansho har yanzu ba sai da su ba. Har yanzu suna da mu ɗauki yaro tun daga JS1 wala ba sai da su ba. fara koyar da shi Mutane da yawa sun ce ta buga. Ya gama diploma, ya gama digiri, abin da yake bukata. Duk wanda ya gama digiri yana da sana'a a hannunsa. In ka ce masa ga ofar aikin gwamnati, ƙarshen ta ba kallon ka zai yi wuce yi. Saboda bayi da budget na aikin gwamnati. To mu a jam'iyyar PRP mai ɗan makulli a ƙarƙashin ɗawushin Kano Salufin Koya Kasai. Mu abin da muka shirya za mu yi al'umma kenan. Ka koyi sana'a, kana karatu kana koyon sana'a. In ka kai wani level a karatunka na koyon sana'a, mu dinga biyan ka a gwamnatance. In ka gama kayan da kake yi za mu dinga ɗaukan su muna sayar da su a kasuwa, ana ɗaukan kuɗi, ana ƙara siyo wasu, ana ƙara koyar da wasu sana'a, kai kuma ana biyan ka. Idan Allah ya sa ka gama karatu, ka iya sana'a, in ka ga dama ka nemi aikin gwamnati, in ka ga dama ka nemi aikin gwamnati. Ba irin salon da da na ga wakilin jam'iyyar APC ya shigo. Na ɗaukan mutane ya kai su ƙasar waje su je su yi karatu. Malam kuna da mu. Dawo babu aiki. Na'am. Na ga wakilin jam'iyyar APC ya shigo, Comrade Abdullahi Muktar Koma. Assalamu alaikum. Ayi mana afuwa wallahi tangardan na.
ina tare da ku tangardan na'ura na samu ne wallahi tallahi nayi ne sai yanzu dai Allah ya sa na shigo. To ba magana ga wani zargi da aka yi wannan ma mu duk zamu gyara shi insha Allah. Gwamnatin kuta ta sa cikin wannan yanayin na rashin wuta yana tsakar gabatar da shiri sai gashi an ɗauke wuta. Da me za ka kare wannan kalamai nasa? To ai rashin matsalar wutar lantarki ba matsala ba ce ta jihar Kano, matsala ce ta ƙasa baki ɗaya, wanda in za ka iya tuna a lokacin. Na'am? Jam'iyyar mu ce ke mulki amma ba cewa aka yi wutar lantarki ta jihar Kano ce ita kaɗai gaba ɗaya ba, abu ne na ƙasa baki ɗaya. Wanda kuma kamo lalubo bakin zaren ake yi a bisa ta'annadi da almundahanar da gwamnatin baya ta yi na shekara 16. Wanda duk wanda ya sani a wannan gwamnati ta jam'iyyar APC mutum ya je ya diba megawatt nawa ne aka bari kada in sauka megawatt nawa jam'iyyar PDP ta bari a ƙasa baki ɗaya, megawatt nawa yanzu gwamnati jam'iyyar APC ta ƙara ma wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya. To misali Safiyanu Yusuf Gwarzo. Za ka iya. Malam Safiyanu. Malam Comrade Koma irin wutar da ake samu a Jigawa, ka san irin wutar da ake samu a Sokoto, ka san irin wutar da ake samu a Kebbi, ka san irin to kamsa Taraba mamila ne kawai suke da Saudi abin da kawai suke da wuta. Duk ka san irin wutar da ake samu a wannan guraren. Me yasa ba a samu wannan wuta a Kano? Ya za ka ce ba a samun irin wannan wuta a Kano? Ai wutar da ake samu a Kano sai dai kuma mutum ya ce ban sani ba ko makaho ne ko baya gani da zai ce ba a samu wutar lantarki a Kano. Amma ka je ka bi ƙididdiga a yanzu megawatt nawa jihar Kano take samu, a da jihar Kano megawatt nawa ake samu. Kai ma to su da aiki a ɗakin ka ba haske ba. Na'am. Malam Comrade Sani Sule mun dubawa shi kan shi haka ne ake ba butular nefa bace ba. Shi mun sulan haka. Shi ga malam Sule nan Comrade mun dubawa ina ganin shi. Shi ma ba wutan nefa bace ba. Ni ba wutan nefa bace ba. Maka shi a inda yake. Kai ba wutan nefa bace ba. Yanzu idan ka ce ai magana muke ta jihar Kano. Sule Sani Sule ina jin yanzu haka yana jihar Kaduna. To ba za ka ɗauko matsalar jihar Kaduna ka kawo nan ba. Na ɗaya kenan, na biyu magana ce ake duk da ban shigo da wuri ba, amma kafin a fara an bani kada mu sauka daga kan topic ɗin da ake magana. Magana ce ta dukkanin 'yan takarkarinmu. Waɗanne irin manufofi ne za su kawo, kar mu sauka daga topic. Magana ce ta waɗanne irin manufofi ne me wannan ɗin ma za su yi, me za a baje kola a kai. In kai wannan magana ai shi kai shi ɗan takararka. Na'am? Idan na koma ga Kwamar Sule Sani Sule, kana tare da mu? Ina tare da kai. To akwai kalamai da hankali da Ahmad ta ɗazu. Na san kana da martani da zaka mayar mata game da dan takarar ta Abba Kabir Yusuf a bangaren ilimi. Menene martanin? To Malam Amar ko kuma in ce yar uwata Malama Hafsa, maganar da nayi kin yi misquoting dina. A maganganun da na yi, ki ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Magana ta farko, na ce a jihar Kano mata ba sa biyan kuɗin makaranta shekara 8 da muka yi gwamnati. Da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo mulki ya sa musu su biya kuɗi 50. Har kwamishinan Safaruku ya san bai fito ya ce duk wacce ba za ta iya ba ta bar makaranta. Na ɗaya kenan. Na biyu, a lokacin maza suna biyan naira 250. waɗanda suke sciences suna biyan naira 350, da zuwansa ya ƙara suka kai naira 750. Na uku, a lokacin duka College of Education irin su Sa'adat Rimi irin su Legal wanda suke karkashin gwamnatin jiha ba sa biyan kuɗin da ya wuce 5,000 zuwa 8,000. Da zuwan injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso aka ƙara wannan kuɗaɗe suka kai 15,000. Sannan da WAEC da NECO duk inda kika ci credit 3 ne ina ji a wannan lokacin za a biya maka both WAEC da NECO. Da zuwansa ya mai da shi cewa ɗaya za a biya. Sannan a wannan guda ɗayan ma da za a biya sai ka ci 5 credit. Wannan maganganun da na yi su nake so ki faɗa gaskiya ne an yi haka ko ba a yi ba. Ba a yi haka ba, zancen ka ba haka yake ba. Kana da labarin kai wannan zancen naka ba tunda na ce ka ba mu rafa kasa. To gaskiya Malama Hafsa ki ya haƙuri, I am sorry to say
ban sani ba ko lokacin baki zo Kano ba, amma Malam Amar, in order to balance zaka iya tambayar wasu da suke nan duk ga shin da gaske an yi haka ko ba ba kuma zuwa makarantar jami'ar Abdi da ke jihar Adamawa. Kai tsaye bara an koma ga wakilin jam'iyyar PRP Usman Adamu daga PRP. Usman Adamu dan takarar ka dawo su. Shin wani irin kuskure ma zai bangaren ilimi? To masha Allah. Ni dai abinda na sani, abinda Rabi Musa Kwankwaso na jihar Kano yayi ne a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. To tutar jam'iyyar PDP da ANPP ni abinda da ɗauke su duk ɗaya ne. Duk abu ɗaya suke yi, abu ɗaya ne tsarin su. Mu jam'iyyar PRP mai ɗan makulli ta Malam Aminu Kano. Mu ne muke da tsari akan harkar ilimi. Amar kana jina? Ina ji muna tare da kai. Yawwa, mu jam'iyyar PRP mai ɗan makulli mu ne muke da tsari akan harkar ilimi. Ilimi mun san menene education, mun kuma san meye wani tsari muke da shi akan ilimi. Mu tsarin ba tsari bane da zamu zo mu na yaudara. Mu ce mun zo mun ɗauki ɗalibai mun kai su ƙasar waje ko mun ɗauki ɗalibai mun musu, wannan ba haka bane. Ba irin scholarship ɗin da ake bayarwa na yaudara, mutum sai ya je ya cika 1000 ya sa scholarship kuma yake sare a bashi, mu ba haka muke ba. Amma na ne mun yadda za mu koyar da karatu da sana'a. Me kika ce? Ba na jin sa idan yana san me yasa ba, network din yana amma kuma da Sani Sule yanzu ni kina saurara ne, kidan da ka samu in gama dan Allah. Kuma da Sani Sule kana ji na? Na'am, ina ji. Yawwa kuma da kana ji na? Yawwa, ana ganin ya kamata a ce ka yi wa kana ji na? Muna tare da kai. Yawwa, to mu a tsarin jam'iyyar PRP mai ɗan makulli ta Malam Aminu Kano, tsari muke da shi, kyakkyawan tsari na harkar ilimi. Da mu koyar da ilimi from grassroots education. Idan primary school ba ta mai quality ba, to secondary school ba za ta yi quality ba. Kuma ni muna zuwa makarantun nan muna ganin abin da yake faruwa. Za ka je ka malami na makaranta first period, second period, za ka samu a cikin period da ake yi guda 12, maybe za ka samu English first, mathematics first period ko English first period, za ka iya samu double period ne, amma za ka ga malamin ma karfe 9 ko 10 ba cikin lokacin yake shigowa makaranta. Kaga duk rashin kulawa ne irin na wannan rashin bibiya ne irin na wannan. Ina jin ka. Mu a tsarin ɗauri mun zo da tsari da zamu. Na'am? Yawwa. Na'am? Kana ji ne, kana tare da mu? Ina tare da kai. Yawwa, ni ina tare da kai. Kai takarar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin sa ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma shi ne mataimakin gwamna a halin yanzu, karkashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wanda irin tsari ne ilimi, ko ba za a ci gaba da tsarin nan na ilimi kyauta kuma dole? Ai tsari ne da in za ka saurari shi ɗan takararmu mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar mu mai albarka ta APC, tsari ne da aka taho da shi na bai ɗaya. Abinda Bature yake ce mashi one single agenda. One single agenda ɗin nan idan ka kalle ta, duk irin alkhairin da gwamnatin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta ɗauko na harkar ilimi daga 1999 zuwa 2003, daga 2011 zuwa 2015, da kuma harka ta ci gaba da aka kawo na lokacin Malam Ibrahim Shekarau daga 2003 zuwa 2011, da ayyukan alheri na Dr. Abdullahi Umar Ganduje a harkar ilimi, gaba ɗaya su za a yi check and balancing. Duka abubuwan alherin in wata gwamnati ta zo bata yi ba, to shi zai zo ya yi su. Da kuma abubuwan da jihar Kano suke bukata. Idan ka diba Rabi'u Musa Kwankwaso ya ma ilimi kyau, in ka diba Malam Ibrahim Shekaru ya ma ilimi adalci, in ka diba Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ilimi adalci, to duka sai a haɗa waɗannan aidiyoyin nasu gaba ɗaya, sai a yi maja a kalli jihar Kano ɗin gaba ɗaya. Abinda ɗan takarar mu zai yi kenan, wanda an zo gwamnati ce ta bai ɗaya, gwamnati ce a buɗe, gwamnati ce ba ido a rufe ba, gwamnati ce ta continuity tun daga 1999, saboda za ka kalli wancan ya ce ilimi kyauta, wancan za ka ja ce free education, to dukka za a haɗa a satin kwamiti a tsefe a gyare a ɗora daga inda aka tsaya, saboda za ka ga abubuwan alkhairi da dama na harkar. Na'am? Yawwa.
To ai har yanzu ba bani dama in yi bayani sosai yadda ya kamata da nazo a latti sun cinye minti 20 da wani abu ya kamata ni ma a banni in bance kolin hajar dan takarata. Wannan ba ne ba ce sai lati. Mu ma da haka muka zo. Yawa amma kuna ji na? Ni ba na so ana magana PRP, na fuskanci a wannan muhawara ta mu kamar akwai yan jam'iyyar Aluta, akwai yan jam'iyyar yan siyasa. To magana PRP na so in zaka ba da reference ka ringa ba da reference da Abubakar Rimi da Malam Aminu Kano. Shi kanshi idan ba ka yi tarihi ka je ka bincika Abubakar Rimi shi ma daga bayanin PRP. Kuma wannan kullum mai alama kuba da kake magana ai Malam Aminu Kano ai ya tafi da mukullin. Sannan magana ta Hafsat Adhama Sani Sule. Maganar za ka iya mata uzuri saboda ta amfana da Roman Konkwasiya na bangaren fannin scholarship. To kaga tunda ta amfana da ta shiga ta sha Roman scholarship ai dole ta kare wannan bangaren. Dole ta maimaita tun a farko ina ga baka ji bane ba ta amfana da scholarship. Ni muku wannan scholarship tun muna fada shugaban kasa muke yin shi yara 100 Sudan Alhaji ai ba wasa bane ba kai ma ka sani. Ni ban ki ba kuma ban ce bata amfana ba. Akwai yan majalisu da yawa da ake cewa akwai wanda suke fada shugaban kasa. Akwai constituency ake cewa sai maka suke ba aikin su. Tun mun dauki wannan muna yi. To da iko Allah da girma Allah ni ina ganin. Wannan suna fada wurin ba ka ansa. Da ba ka ansa. Mana Ammar Usman Adamu daga Biyaji amma kafin da gare ka Usman Hafsa kina jin mu Mana Ammar ina jin ka Mana Ammar bara mu daga Hafsa sai kafin mu zo gare ka saboda ta da kwarin ba ta shigo cikin wannan ba Hajji Hafsa dan tagaraki Abba Kabir Yusuf yana magana akan cewa baya ga ilimi akwai matsin da ake magana na rusa masarautu da aka kira a wannan gurin da sadaka Abdullahi Umar Ganduje shin wancan zargi haka yake ko dai a kaga ne ake ku irin siyasa ban ji tambayar ba magana masarautu da aka kira a karkashin jagorancin da ta Abdullahi Umar Ganduje masarautu akwai rahotanni da ke cewa wai idan kuka samu gwamnati za ku rushe waɗancan masarautu ya wancan zargi yake gaske ne ko dai a kaga ne irin siyasa wannan zance gaskiya ba shi da tushe abin da nake so na nanata shine duk wanda ya san harkar kwankwasiya kullum ana nanata wa mutane kwankwasiya aƙida ce ta mutane masu daraja ba ma son abin da zai tarwatsa kawunan al'ummanmu sannan kuma ba ma son abin da zai rage darajar masarautunmu abin da ya riga ya faru a baya ya riga ya faru abin da za a yi kokari akai shine wajen ganin an inganta darajar waɗannan masarautu da muke da su abin da yake dai da muhimmanci shine kowace masarauta ana sa ran ta zama masarauta mai adalci wadda ba ta cin hanci da rashawa wannan shine abin da za a tabbatar da cewa kowace masarauta ba ta fama ko ta'amali da wannan harka ta cin hanci da rashawa amma bana jin za a zo a yi wani tunanin rushe masarautu babu wannan magana yarfa ne na siyasa babu magana rushe masarautu ba a dawowa kai na Malam Ammar wakilin shanu shin kai idan Malam Ammar dan takarar nasara a zaben shekarar nan ta 2023 wanda sauran kwanaki 35 kacal a gudanar da wannan zaɓe na shugaban ƙasa kuma da sauran wannan kai waɗancan masarautu shin za ka ci gaba da tafiya da su a matsayin guda 5 ɗin koko idan ka zo za ka yi rushe su Ammar abuwan ban ji wannan tambayar taka ba magana nake akan masarautu waɗanda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje take kira na'am to shin idan ka samu nasara an takara kai nasarar zama gwamna a nan jihar Kano wanne kokari za ka yi shin kai ma kana da ra'ayi na inganta su ko dai ra'ayin rusau gare ka to Malam Ammar kamun wannan tambayar amma kuma zan ce gaskiya wancan yan jam'iyyar ta kubar da ta yi tsatsa ya faɗi magana ɗazu kuma baka bani dama na mai ba amma bari in fara baka amsan tambayar da kai min a yanzu tambayar da kai min akan maganar masarautu ba karamin ci gaba bane kuma mu masarautu sai dai mu ƙara inganta su mu mai da kowace masarauta first class mu ƙara inganta ta saboda idan ka je duka yankin da aka yi wannan masarautun zaka je ka ga sun samu ci gaba kuma wallahi duk wanda ya magana cewa zai rushe wannan masarautun to ya ɗauko yaƙi ne da mutanen yankunan su saboda suna jin daɗi an samu ci gaba
an samu progress da abubuwa. Kuma Kano abinda mutane ba su gane ba shine Kano akwai local government 1 zuwa 2 da sun fi wasu states din da suke bangaren kudu. Saboda haka a ci gaban Kano bayanan ya kamata a ce Kano jihohi ce guda 5 saboda mun yi yawa, shi yasa abubuwa da dama ba sa wadatar mu. Saboda haka wannan masarautun in san samu ne abinda muke hoping nan gaba ma a ce kowace masarauta a datsa ta zamo jiha. So masarautu magana abu ne mai kyau, abu ne na ci gaba, kuma in Allah ya yarda idan PDP ta kawo mulki za mu ci gaba da haɓaka su, za mu ƙara inganta su domin jin daɗin mutanen karkara da kuma al'ummar jihar Kano. Malam Adamu daga PRP. Na'am, Amal. Menene ra'ayinka game da wannan batu na Sale? Kai magana da batun cewa idan ɗan takararka Salu Tanko ya kasa ya samu nasara, shin za ka rushe masarautun ne ko kai ma za ka inganta su? To ai Malam Ammar, wani abu da zan gaya masa, ka san har kullum aka ce mutum ne wanda ya gaji manyan mutane, gaji dattawa. Abubakar Rimi ya yi gwamna a jam'iyyar TRF mai ɗan makulli. Duk da wanda ya kawo ta Malam Aminu Kano, kowa ya san shi da tije ne, mutumin kirki ne, mai ɗabi'u ne kyawawa. To kaga duk wanda ya shiga ya ɗauko wannan farin ɗan makullin, to makulli ne na buɗe alkhairai. Duk wanda zai amfani da wannan ɗan makullin zai amfani da shi ne buɗe alkhairai. Duk da yanzu a jihar Kano ba maganar lema ake yi ba, saboda lema ta riga da ta tarwatse, ana can ana ta fama a kotu. To kaga Sadiq Wali yana shi ne, shi ma wancan ɗayan waye shi ma yana cewa shi. To kaga ba ta su ake ba. Mu a jam'iyyar PRP a cikin manifesto ɗin da muka rubuta a Dawisu.com, idan ka shiga blueprint ɗin Dawisu.com akwai manifesto da aka ɗauko ka duba abubuwan da ya rubuta. Masarautun jihar Kano mu mutane ne masu ganin girman manya. Muna tare da masarautun jihar Kano mai girma Abdullahi Umar Ganduje da wannan masarautun ba yayi bane dai yayi ne dan soyayya. Duk da akwai kurakurai da mu in muka zo akwai salon da zamu bi mu gyara masarautun domin talakawa da ke kusa da masarautun suke tare da masarautun amfani roman demokuraɗiyya ta masarautu. Mu ba ma tare da masu kwakwa da masu kayan gwari da suka ce za su rushe masarautu. Mu muna da kyakkyawan alaka da masarautun gargajiya saboda mu talakawa muke yi abu, kuma talakawa ne da su amfana, talakawa ne su amfana da masarautu. To kaga muna tare da su. Mu jam'iyyar PRP jam'iyyar talakawa, jam'iyya ce da za su tafi al'umma. Takarar jam'iyyar wato ADP kenan wanda yake da Malam Sha'aban Sharaɗa. Malam Safiyanu Yusuf Gwarzo kana tare da mu? Malam Safiyanu. Safiyanu Gwarzo. Sai ya yi da alamun Safiyanu da mu. Kwamar Abdullahi koma. Gane ina jin ka. To, muka bar batun masarautu, kai daman gwamnatin kace ta kirkiri masarautu. Akwai batu wanda ake zargin gwamnatin kada yi. Gwamnatin kace ta APC a nan jihar Kano, ana zargin ta je kasuwanni da dama ta girdiba filaye, wanda an yi gine-gine ba bisa ka'ida ba da yawa, kamar yadda suke zargin ku da shi. Kuma akwai batu wanda ya shafi cin hanci da rashawa da ya yi katutu a cikin wannan gwamnati taku ta APC. Wanda kuma kusa da aka yi wata muhawara a satin da ya gabata, ɗan takararka na gwamna ya ce shi bai ga wata rashawa a jihar Kano ba. Shin ta yaya za a ce ba ga wata rashawa a jihar Kano ba? To ai in ka ga rashawa a jihar Kano, ka san inda hukumar EFCC take, a bayyane take wannan mai alamar aku. Duk wanda ya ga rashawa a jihar Kano, ambasada ne na yaƙi da cin hanci da rashawa, sai ya je ya rubuta takarda ya je ya kai uzuri kamar yadda ɗan takara ya faɗa, ko ni zan ce ma ban yadda ba, in na yadda da shi to ka je ka rubuta mana, ka je ka rubuta ka kawo evidence cewa gashi na ga waje kaza an yi cin hanci da rashawa, ka je ka kai mu hukumar EFCC mana. Magana kuma ta shaguna da kake yi, da kwai ita gwamnati fa komi ana bin shi ne daki ba wai kara zaba ake tafiya ba ko awon igiya. Akwai hukuma ta Kanibda, duk abin da kai ba daidai ba za ta dawo da shi, ta diba ta gani. Idan ka je ka diba shagunan nan da ake magana a kansu, filaye ne gaba ɗaya, duk wani fili da ka gani a jihar Kano gaba ɗaya a ƙarƙashin gwamnati yake. Gwamnati da kanta ba za ta zo ta yi abin da ba shi ba ne daidai akan al'ummar jihar Kano. Da kwai abin da ake cema, da kwai dokar da ake cema public interest. Duk abin da za ka yi za a yi shi ne for the public purpose. Idan ka kalli jihar Kano, jiha ce ita ce cibiyar kasuwanci, a lamba ma ta motoci za ka ga ana sa mata wannan center of commerce, wato cibiya ta kasuwanci. Yau idan ka je kasar Saudiya, idan ka je kasar Saudiya za ka tadda duk ga wajaje nan ga shaguna nan, shaguna tattalin arziki kake kawowa. Ina jin ku, kana ji na?
To kin ji abin da shi wakilin jam'iyyar APC ya bayyana Comrade Abdullahi Muktar Koma. Ya ce shi bai ga wata rashawa a jihar Kano ba. Kuma wannan can filaye da ake zarginsa da cewa sun yayyanka a wato a gidaje a kasuwanni ko kaɗan waɗancan abubuwa an yi ne sakamakon al'umma sun amince. Kin yarda maganganun nasa? Wannan zance ba haka yake ba. Maganar ma ka ce wai kasuwanni kaɗai ake yankawa, ai kayi mantuwa Malam Ammar. Bayan kasuwannin ma hadda makarantu, hadda masallatai, duk wannan an sani abu ne da yake zahiri, wanda kuma Kanawa ba su yadda ba, sai dai kowa ya san mulki yana da matukar ƙarfi. Gwamna yana da ƙarfi a jiharsa, babu yadda za a yi aka haƙura, ko in ce ake zaman doya da manja ake gani. Sannan kuma magana ta rashawa, zahiran kowa ya ga videos, abubuwa suna yawo ga zahiri nan an gani abin da ya faru, amma kamar abin da nake kullun nanatawa, jagoran ya sha faɗa wa al'umma cewa gwamnati ba wasa bace ba, kuma duk wanda yake da gwamnati yana da power, shine number 1 mutum mai power da babu yadda za a yi akan wasu al'amuran, dole a rufe ido akan abin da aka gani. Amma maganar a ce babu rashawa, anya akwai dattaku. To ranke ne dai abin da nake so ki gane a nan bara, a'a ranka ne dai ga amma dan bani dama in mata tambaya. To muna jin ka ba ta amsa. Shin duk wannan magana cin hanci da rashawa da take yi, ta taba rubuta takarda ta kai ma hukuma ta cin hanci da rashawa ta ga ba dauki mataki ba? Mutum ne zai zo ya hada shaɗi faɗi, ko yana kwance daga gida AC na kada shi, ko yana zaune ya ci abinci mai daɗi, kawai abu ya ga ka je ka kai ma hukuma mana. Wani gwamna a ƙarƙashin wake, a ƙarƙashin al'umma yake, ka je ka kai ka gani in ba ai ba. Kai kana ganin an yi ba daidai ba, yanzu ina hujja ta cewa ana cin hanci da rashawa? Yana da rigar kariya ta rashin zuwa kotu, amma ba shi da rigar kariya, a rubuta petition a kansa, wai ba za a kalubalance sa ba. Babu inda wannan doka ta ce haka. Doka abin da ta ce idan ka gani gwamna yayi, kin yi wani petition ne aka yi? Kai ka san an yi petition wanne da wanne? Na Ja'far an yi petition din, kuma mun yi signing a wannan petition din. Kawai abin dai signing ina hujja take? Ina hujja baka san ba maganar labari ya mutu bane ba. Ya zamto zahiri. Ka ji wannan takaddama Malam Amar, ka ji wannan takaddama tsakanin wakilin jam'iyyar NNPP da kuma ta APC. Kan ka shin wancan zargi da cin hanci da rashawa da gaske ne, ko ka dai kana ganin cewa sharri ne? To gaskiya Malam Amar, sai kai mun uzuri na bada amsa, saboda tun ɗazuni kana ta tauye ni, baki na kaikayi. Wannan abinda nake so na fara yin magana a kai. Na ga wannan ɗan jam'iyyar 'yan koyan yana magana akan cewa wai a jam'iyyar PDP ba ɗan takara, ana kotu, ana kaza. To ai kai abin da ka kasa mantawa ko shine ka koma baya, ka koma tarihi, ɗauko daga jam'iyyar ka ta PRP, ka koma ka nemi tarihin abin da ya faru tsakanin Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi. Ai har yanzu abin da mutane suka kasa fuskanta shine ai ita tumbatsar siyasa da kake gani, in kaga jam'iyya ta zauna lafiya an yi shiru, to dictatorship ake. Amma tumbatsa da kwarjini shine a ce, kuma yanzu na kalubalanci duka jam'iyyoyin nan. Yanzu misali, ita yar uwa ta nan da take ta muzurai, duk da dai dama da su yan NNPP da yan jam'iyyar APC mun san shi can su suke waɗannan aiki a sama. Duk mun sani Maja ce takarar za a siyar da ita, tunda ko a BBC mun ji da kanshi ya faɗa, ya ce za su ɗan duba yiwuwar kaza. So faɗa ne na cikin gida. Amma duk wannan maganar da ake yi akan maganar wai abin nan, akan maganar wai takara ko me, aikin batsa ce ta jam'iyya ta kai kaga har ana yin wannan rikicin. Sannan NNPP kawai ba zuwa aka zaɓe. Ki saurare ni, ki ji, ai ban gama da magana nake yi. Da kika yi magana ban ce miki komai ba. Nan NNPP ba zuwa aka kawai aka zara idanu aka ce wane ne dan takara. An yi primary election, su yan APC su kuma da komai. Amma ku da kuka yi primary election ne aka yi har yau. Yan Kano ba ku san takarar ku ba.
a bani in karasa shi kuma Comrade Koma da yake wannan maganar shi ma ina ji kawai zara ido akai muzurai aka ce shine, amma jam'iyyar PDP saboda jam'iyya ce ta demokaradiyya ta ba da dama aka fito akai kuma ake kotu, kuma duk a cikin su waye zai ce mana bai taba zuwa kotu ba. Kuma kai da kake magana cewa wai injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso wai da NNPP da PDP ɗaya ne, ai ba rumfa ba ce mutane, al'umma ce mutane, magana ake ta individual. So ita siyasa ba magana ake ta molanka ba, ka gane, ka zo kana magana wani dawisu.com. Kano fa muke magana, mutane nawa ne elites, mutane nawa ne intellectuals. An gaya muku siyasa gargajiya ce alaji, akwai siyasar da sai ka je gurin masu baki da gora za su koya ma. In za ku bar wannan elite din da kuke yi, ba harka SA ba ce ta media, harkar gwamnati ta Kano, ku fito ku yi abu da gaske, ba wani dawisu.com za ka yi ta faɗa ba. Mutane nawa ne suke da Android a cikin mutane masu zaɓe, ko nawa ne suke dubawa. To na tsaya. Yau. Ba ni ba. Ana mun ba. Kuna ji na? Kuna tare da ni? Yawwa, na ce kuna tare da ni? Musamman zarge-zarge kan masarautu da idan dan takararka wato wanda abin Ibrahim da nace da Allah da Annabi ni kenan ba na so in ji an ce kuma idan kuma za ku rushe su ne an ce da wishi zafin dan karamin sauro ba ma jin ka sosai, ba ma jin ka. A'a sai masarautu mu muna ganin ko da barin kuma wajen ita Hafsat Adahama, wacce wajen Usman Adamu. Abin ya zama ci gaba. Ka gane, Usman Adamu kana tare da mu? Yanzu yanka masarautar da aka yi in ka je Kuramo ga an samu ci gaba, in ka je Gaya za ka ga an samu ci gaba. To muna ganin gaskiya wannan abun da shi kansa Safiyanu da ya fara bayyana amma wannan abun gaskiya kamar ci gaba ne a jihar Kano. To ai ka san wani abu kuma da ka san ita siyasa ba ka haɗa ɗan adam ya faɗi ra'ayinsa, amma mun san al'umma sun wuce tunanin da yake na gargajiya. Al'umma sun waye, in yana magana mutum nawa ne masu handron, duk abin da mutum zai yi idan bai rubuta ba, akwai wanda copy and paste suka yi akan abin da mu muka rubuta da mu al'umma. Idan mutum bai je ya duba ya karanta ba, ya gane me aka ɗauke shi da tafi da shi, to ba zai san me ake nufi ba. In ka ɗauki wanda bai ma san me gwamnati ba, bai taɓa shiga cikinta ba, bai waye da ita ba, ba a tare ke da al'umma ba, dan takarar wata jam'iyyar mai lema. Kaga ba a ma magana da takarar. Idan ka dawo kan wannan ɗan takarar jam'iyyar da za mu ce an ɗauke shi an bashi, wanda yake sa shi gada ya ko ɗaurawa zai a kai. Idan ka ɗauko wannan ɗan takarar jam'iyyar mai kuruciya, ka san lokacin da Allah ba mutum dama yake ga yaro matashi. In ya tashi yana kuruciya, to da tije kallon sa kawai suke. In ya gama kuruciya sa da ga ya dawo wajen da ba na ake bukata ba. Yi mun tambaye da kace mun baka ansa yanzu. Wato na ga lokaci na tararan mu. Safiyanu Yusuf Gwarzo, ka dawo gare mu ko kuwa? Malam Amar baka ansar ba. Zan dawo gare ka Suleiman, zan dawo gare ka Suleiman dan FPDP. Gani ina zo na ba dawo kaina ba. Abdullahi Koma, wajen ka zan zo yanzu nan. Kamar Abdullahi Koma. Na'am. Amma to kaji batutuwan da suka faru daga Sule Sani Sule da kuma ita Hafsat Adahama da shi kansa Usman Adamu. Me martaninka? Duka din na ji maganganun da suka yi, kaga idan ka kalli jam'iyyar PDP banda hauma su da har yanzu ma ba su da ɗan takara tartibi. Idan kai maganar wancan ɗan takarar ne na buge, a jam'iyyar mu ma yayi kwamishina, dama kara shi aka soka shi aka sa ma jam'iyyar shi butulci da cin amana, ya zo ya gaya mana komi da komi, mutumin da ko kofar gidansa ka je ka kai akwati ba zai ci ba, wanda ma yanzu kotu ta ce shi bai ma iya ma magana cikin al'umma ba. Australia ce aka ce koko bila ake. Idan ka zo dan takara na PRP, dama harkan nan ba a luta ake ba. Mu mun san yadda ake aluta a Kwamarawa. In yana so a zo a koya mai jareshen da aluta yadda ake, sai a zo a koya mashi. Shi ma kansa SA ya ma gwamna,
a lokacin komi da komi, kuma mu mun san ma yanzu ma me yasa aka tura shi je yake takarar. In kuma ka dawo wajen wancan yaron sabon yankan rake, ba ma sai an yi magana shi ba, dama yanzu kowa sai tserewa yake. Jam'iyya ce ta 'yan Kannywood, ta 'yan raye-raye, ta 'yan kaɗe-kaɗe, kuma jam'iyya ce babu manufa. Amma muna jin daɗin abin da yake saboda mu ake gyara ma harka, a sama Bola Tinubu yake yi, kuma ko ya ƙi ko ya so a Kano ƙuri'ar nan sai an miƙo ta. Waɗancan kuma dama kana magana su, mutum ɗaya ne a cikinta, ɗan takarar gwamnan, ɗan takarar Alfawa, Rabi'u Musa Kwankwasa, takarar gangan. Shi kanshi mu yake ma aiki, da bakinsa ya faɗa. Duk wanda ya cancanta kaza da kaza, ya karɓi harka, ya karɓi tsari. Duk mu kyale su gaba sa wannan jan dan kwalin da jan kula da menene tsari ne, za a zo ƙarshe gaba ɗayan su dukkan waɗanda ke anan ciki duka mu suke ma aiki. Hidiman nan kuma ɗan takarar mu ya faɗa bai ƙarya ba, yace zai ɗora daga kan kakan shi, kakan shi, ya zo ya akan kakan shi, ya zo ya akan mahaifinsa, sannan kuma ya zo ya akai. Yayi ciyaman a lokacin shekaru, yayi kwamishina a lokacin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yayi kwamishina a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya zo ya yi dubuti gwamna a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka je ka diba dukkan takarkarin a siyasar jihar Kano a yanzu, dukkan takarkarin nan gaba ɗaya babu mai sibin wanda ɗan takara ta yake da shi, dukka sai da ya gogayya. Ina tare da ku Malam Ammar. Menene sakonki na ƙarshe a cikin sakanni 60 haka? Yawwa, abu na farko dai Allah ya sa duk waɗanda suke wannan gurin 'yan Kano ne, saboda kan ma in zo ina ta cece ku ce da mutanen da ba 'yan Kano ba. Na ji wasu suna diba, na tabbata wannan Hausar ba ta Kano bace ba. A tabbatar Malam Ammar mutanen nan na Kano ne, fa ka ai mana ojoro. Dukkan 'yan Kano ne, dukkan su 'yan Kano ne. Abu na gaba shine mutanen nan tun da suka yi barin zance suka ce za su yi abin da aka ɗora su a kai, suka dawo suka ce za su yi tun daga kan jagoranmu, abin da aka yi tun daga kan jagoranmu za su kwaikwaya, za su zo abin da su Malam Shekaru suka yi za su kuma kwaikwaya, sannan abin da aka yi a yanzu za a kuma kwaikwaya. Wannan zance idan ka duba shi a fefe, ai kamata ɗaya gaji ubansa. Idan aka ce yau wane shine babana, ai babana nake alfahari da shi, ba kakana na dubu ba. Ana ganewa? To wannan shine magana ta gaskiya. Kowa ya duba al'amarin nan a fefe, ya sani cewa duk wanda mutum ya dangwala wa ƙuri'arsa, magajinsa zai gada. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan akwai mutanenmu na 'yan social media, Twitter, mutanen da aka fi sani da Twitter. Ina ƙoƙarin tunatar da ku cewa mutanenmu na Dawisu, a tuna cewa 'yan dangwala ba sa Twitter ba kuma sa Facebook. Duk waɗannan kamfen ɗin da ake a social media, maganar gaskiya ce. 'Yan dangwala suna lokuna. Ɗazun nan da asar Malam Ammar na faɗa maka, rali muka je gida muka dinga bi muna bin da 'yan takarkarinmu na local government. Zaɓe yana gurin local mutane. Yes, the local champions ba kuke ce mana, za ku sha mamaki da harkar local champions ɗin nan. Daga local ɗin. To, bari da ka tabbake a nan. Za mu taso. Mu kai inda kuke tunanin ba za mu taɓa kaiwa ba. Wannan shine magana, babu kuma maganar za mu janye wani takara, saboda babu wanda ya kai mu cancanta. Abinda kullum ake faɗa muku shine haka ya ce wanda ya fi cancanta, mun wanda ya fi shi cancanta. Ba mu da wanda ya fi shi cancanta, ku kun To sani. idan na koma ga Sale Sani Sale jam'iyyar PDP. Yawwa, alhamdulillah. Malam Sule. Bari ta karasa. Sauran kwana 30 da wani abu zaɓe ba mu san waye dan takarar ku ba. Ku san mana dan takara. Ina demokradiyyar taku, me amfanin primary election din naku in har yanzu ba ku da dan takara. Wannan shine to. Nagode Malam Amma. To Sale Sule, ina dawo gare ka a cikin minti daya. Me sakonka na karshe? To bari in karya da ke Malama Hafsa. Abinda baki sani ba, ina tunani lokacin ko baki da wayo. Akwai wanda a Kano aka tsayar takara ma, jam'iyya ake yi, mu ai yan akida ne, ba jaririyar jam'iyya ba ce. Jam'iyyar da ta yi muku riga, ta yi muku wando, ta yi muku minista, ta yi muku gwamna, kuka butulcewa. To in baki sani ba, a Kano akwai wanda ma ba a san dan takarar ba aka tsayar da jam'iyya ta ci. Sannan na biyu, abokina Comrade Koma, mota ba fasinja, da kake magana PDP ana ta wani rikici, ana hauma. Ka manta rikicin da ake tsakanin shi dan takarar dubuti gwamnan ku da ake rikici da shi da dan takarar taku, ko da abin da ake da kullakullan ba mu sani ba. Kuma da kake magana Sadiq Wali ya zo yayi commissioner, ai gazawa ce ta gwamnan
Ganduje da ya kasa sai da ya tafi inconclusive abun kunya ya je nemo su saboda suna da amfani suka taimaka mai a lokacin da wancan mai karfan su ma ya abin da suka zo suka ba shi wasu kuri'u na PDP ya neme mu muka taimaka mai muka yi rally muka shiga kai inconclusive muka yi shinge muka rufa mai asiri aka zo aka kuma kai ana magana ma har ABC tana da wani bakin da za ta fito ta wani magana ana maganar mutane ana maganar taimakawa mutane me kuka yi dan takarar na kuma gashi nan dan Nasarawa ne ni dan Nasarawa ne dan gama ne dan gauna ne wa ya taimaka kuma a social media ya kuke awisu.com kuke ko zebra.com abinda nake so ka gane shine idan ana magana a cikin kaso 100 masu harkar social media da waye wata bai fi 15.5% ba so saboda haka magana ake ta do to do magana ake ta harkar gaske we together ne da kuka hada kudin ku mun san kuna nan kuna ta yin billboards shi kuma wancan karamin kanin na ba abin da zan ce ba komai na san aiki suke mana to ni Amar anan kuma Malam Amar bari sauka ma Amar yar uwa ta tun da na ga na ga yar uwata tun da sai daga robar faro take sanni da jiki Hafsatu a huta lafiya. To shikenan Usman Adamu BRB. Yawa, assalamu alaikum. Menene sakon ka na karshe ga abokan wannan wato gasa da ake yi wannan tattaunawa da kuma masu sauraron mu da kallon mu. To wannan sakona na karshe ga al'umma ni dai har kullum abin da nake faɗa ita siyasa again. Duk wanda Allah ba shi nasara a cikin mutane guda 10 ko guda 20 da suka takara ubangiji Allah guda ɗaya zai zama. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya tsare shi muna masa fatan alkhairi muna kuma masa fatan Allah subhanahu wataala ya rike al'umma da amana. Amma ni wanda nake tare da wannan rabu sarin zan dawo. Na yi da amanarsa. Na san waye ni dan Nasarawa local government sunana Usman Adamu dan Almajiri hoto. Ni ɗan Nasarawa local government ne lokacin da gawuna ya ciyaman ido na biyu na san me aka yi na san kuma waye gawuna to idan ka dawo wani yaro mai kuruciya duk da dai sa'a mu dan sa'a mu ne ba kun me yayi ba na tare da shi wannan jam'iyyar PDP to me ma za a ci akan PDP da PDP ta zama fasting dan kara maimaitawa al'umma duk wanda yake da Android ya shiga dawisu.com ya sauke manifesto ya ɗauko abinda Dawisu ya rubuta da mulki da shi. Muna wayar da talakawa kai, muna gaya musu waye Dawisu ne zai wa al'umma in ya samu Allah ba shi gwamnatin jihar Kano. Mun bi muna kuma wayar da mutane. Kana tare da mu? Jam'iyyar al'ummar jihar Kano ina kira ku fito ku zaɓi jam'iyyar PRP ranar zaɓe. Malam Usman Adamu lokacin da ya ran maran kuma ga tafiya ne ya gwarzo. Malam Safiyanu. Da alamun Safiyanu baya tare da mu. Bari in je ga Komar Abdullahi Muktar koma APC. To, gani na dawo na ji abokiyar wadda ake yi muhawara da ita. A cikin minti ɗaya. Zan yi amma kafin an yi ina so in ba ta ansa ɗaya tak. Tana maganar ko ba ɗan jiha ba ko kaza. Ni asali na ɗan jihar Katsina ne. Zama ne ya kawo mu jihar Kano. Ai gwaran kama mata amma mu muna bin doka da tsarin mulki ne. Dokan Najeriya ta bani dama in yi siyasa a Kano, in yi takara a Kano saboda zama na a jihar Kano cika kriteriya ta kundin tsarin mulkin Najeriya. To me ka na karshe? Na biyu sakuna na karshe an san wane ne dan takararmu dattijo ne mutumin kirki ne mutumin arziki. Ya kuma ce zai dora ayyuka akan duka gwamnonin jihar Kano waɗanda aka yi guda 3. Za a ɗora da duka ayyukan alkhairin da suka yi waɗanda ba alkhairi ba ne ba a waɗannan ayyukan za a tsaftace su a cire su a kawo ayyuka mafi ci gaba a wannan namu. 'Yan takarar PRP kuma a lokacin da aka yi da suke magana wani dawisu.com ya je su sake bin menene manifesto ta jam'iyyar PRP babu maganar digital. Gargajiya suka yi, gargajiya suka buga, gargajiya suka yi zahirin siyasa duk wani maganar wani intanet malam zaɓe baya a intanet babu wani a .com. .com shine ka je mazaɓa.com shine ka je lungu sako ka je kai. Su kuma na 'yan Kannywood dama su sauka lafiya mun riga mun sani kaɗe-kaɗe ne da raye-raye 'yan Kannywood me ya ƙuri'a sa a ciki. Shi kuma na PDP ba zan mai magana dukkan sa fa mutum ɗaya ne zaka iya janye min Hafsa ita kaɗai ce su ne suke jam'iyyar gaske. Ita ma ta kwayan gwari ce amma duka sauran ni ba ma na kallon sa ma a matsayin masu yin takara a cikin siyasa. Allah ba mu alkai. Safiyanu Yusuf Gwarzo.
Safiyanu kana tare da mu? Da alamun Safiyanu kamar ya makalele kan. Gaba da madadin shi kansa Usman Adamu daga PRP da Kwamar Sule Sani Sule daga jam'iyyar PDP da kuma Hajiya Hafsat Adahama daga jam'iyyar NNPP sai kuma Kwamar Abdullahi Mukutar daga jam'iyyar APC tare da Safiyanu Yusuf Gwarzo daga jam'iyyar ADP. A madadin kuma dukkan waɗanda suke tare da mu a wannan lokaci ga sakonni da mana ga an wallafa akwai sako wanda da Kwamar Yahaya Ado Garba ya faɗa masa gaskiya Kwamar ba mu san da wannan Kwamar yake magana ba sannan wannan ya ce amma da nuna ina da tambaya ya ce yana mana fatan alkhairi kenan akwai sakon Mukutar Sabi Sayyadi ya ce Kwamar Sarsule muna godiya akwai kuma sakon da Muhammad Arhaja Duro yake cewa masha Allah Dr. Hafsat Adahama ga musu gaskiya wai ta ga maza gaskiya kenan to a madadin dukkanin waɗannan baki namu da suka shafe kusan sa'a ɗaya da kusan sakan wance da kusan minti 4 kenan a wannan shiri namu a wannan tasha tamu mai albarka ta SNN Hausa muna muku fatan alkai kuma da fatan idan nan gaba kaɗan mu ƙara gaito ku za ku sake shigowa cikin wannan shiri namu domin ku ba mu gudunmawa a madadin ni kana da yan uwa abokan aiki nake cewa ku kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya